Ubangiji afade wadannan zanta tukan da kaya ce ni ne ubangijin Allahnka wanda ya fishe ka daga cikin kasar Masar daga gidan bauta ni ne ubangijin Allahnka wanda ya fishe ka daga cikin kasar Masar daga gidan bauta ubangiji afade wadannan zanta tukan da kaya ce ni ne ubangijin Allahnka wanda ya fishe ka daga cikin kasar Masar daga gidan bauta ni ne ubangijin Allahnka wanda ya fishe ka daga cikin kasar Masar daga gidan bauta baza kai wadansu aloli ba seni baza kai wadansu aloli ba seni baza ka misalta wata kira ko suraba baza ka misalta wata kira ko suraba baza ka kama suna ubangijin Allah banza ba baza ka kama suna ubangijin Allah banza ba ka tuna da rana asaba domin ka kiyaye ta da sarki na kai da danka da diyarka da bawanka da baiwarka da bakonka da bisashenka da ke cikin kofofinka duka za ku kiyaye ta da sarki na kai da danka da diyarka da bawanka da baiwarka da bakonka da bisashenka da ke cikin kofofinka duka za ku kiyaye ta da sarki sannan ka bada girma ga mahaifinka domin kwanakinka su yi sawo sannan ka bada girma ga mahaifinka domin kwanakinka su yi sawo ba za ka yi kisan kai ba ba za ka yi sata ba ba za ka yi kisan kai ba ba za ka yi zina ba ba za ka yi sata ba ba za ka yi kisan kai ba ba za ka yi zina ba ba za ka yi sata ba ba za ka yi kisan kai ba ba za ka yi zina ba ba za ka yi sata ba za ka yi shaidan zurba ba za ka yi kisan kai ba ba za ka yi sancan ka ba ba za ka yi sata ba za ka yi shaidan zurba ba za ka yi kisan kai ba ba za ka yi sancan ka ba ba za ka yi sata ba za ka yi kyashin gidan sa ba ba za ka yi kisan kai ba ba za ka yi lasa ba za ka yi sata ba za ka yi kyashin gidan sa ba ba za ka yi kisan kai ba ba za ka yi sake lasa ba za ka yi sata ba ba za ka yi kisan kai ba ba za ka yi zina ba ba za ka yi sata ba ba za ka yi kisan kai ba ba za ka yi zina ba ba za ka yi sata ba.